wuce ko kuwa ki san Allah ba zan baku ba in har kina so kada in kashe ku to ki tabbata kin ja mun wannan muguwar yarinyar kin fida mun ita waje ki kawo ta tsakar gidan nan banka mata ba Allah ki sa na nawa yanzu ban kin kashe wannan ba san a wani hali miki dan Allah mutuwa ta na ce miki ban yarda da mutuwar ta ba sai na ga gawarta na kona ta to kan ma in sa alela an kulle in kai ta can kogin wudil sannan hankali na zai baiwa Allah ki haƙuri cuta dai an cuce ki an zalunce ki yanzu wannan ma kin kashe ta na rintse miki da Allah wanda ya halice mu wallahi ba mu san yana da aure ba kin san halin mara yana da aure munafikai ne in banda munafunci a ce wai kamar ni mijina ya je ya auri wata ni ina nan zaune abin za ban sani ba wayyo Allah ya cuce ki amma ba mu sani ba ya cuce ni har da ki yar uwa na san irin zafin da kike ji dardadin da kike ji cuta dai an cuce ki amma ki ya hakuri kin san halin masa wallahi ba mu sani ba na ga da ina ga miki dan nan munafiki ne wai me yadda da shi wallahi sai na kashe ku ni zaki ci amana ki ja gidana ki ga sirri na ashe ke munafika ce wallahi yau sai na ga bayan ku Allahu akbar wayyo wa Allah bai wa Allah ki fahimce ni Sadiq dan ubanka ka zo ka dama ta ka tafi gida da ita amma shirki kuma ya bi ni sai na gama da kutukon dan Allah dan annabi ka ki kone mu dan Allah ki hakuri dan Allah ki ya Allah sai na nuna muku tabararren mahaukaciya ce ni wallahi bi ta gida ta soye ku da kai da ita bi ta gida honi kake ita honi mata kai wuce